ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا وانا مجلسي متارن البركة وانا مسلاتينا عثمان ابن عفان وانا نيني نجوماء يومنا هلوغ المحرم hijrar maiki sallallahu alaihi wa sallama 1443 wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 8 miladiya ta 2021 a wannan majalisi na mako mako da muke tafsirin alqur'ani mai girma wanda muke cikin tafsirin suratul baqara wannan shine majalisin mu na 248 inda muna nan a tafsirin ayar fadar Allah subhanahu wata'ala alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas kafin mu shiga karatu muna karawa junan mu ta'ziya ta babban rashi da muka yi satin da ya gabata ranar juma'a da ta wuce na ɗaya daga cikin manyan malaman mu waɗanda kuma suke da minna akan kowane ɗaya daga cikin malamai a yau da suke karantar da al'umma a wannan gari ko a wannan ƙasa tamu shine babban malami limamin Quba Sheikh Muhammad Ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi wannan suna ba baƙo bane a wajenku san duk wani wanda yake da alaƙa da addini yake da alaƙa da sunna yake da alaƙa da karatu shekara da shekaru yana jin wannan suna ya hidimtawa ilimi ya hidimtawa addini a wannan ƙasa ya hidimtawa sunna a wannan ƙasa yan Najeriya ba yan Najeriya kaɗai ba yan Afirka zan ce gaba ɗaya sun yi babban rashi na wannan malami wanda rayuwarsa take abin buga misali ga mutumin da gaba ɗaya faɗi tashinsa a kan sha'anin addini ne da ilimi da yaɗa sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama na tabbata dukkan wani ɗalibi wanda ya yi karatu a jami'ar islamiyya da wanda yake karatu a yau wannan rashi zai ratsa wani zuciyarsa saboda ya san babban amfanin wannan mutum kusan shi ne za mu ce ya ƙara samar da wani fatahi sabo a ƙasar nan za ka iya kiran shi fatihu Najeriya bayan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa da rahama ba mu san wani wanda ya ɗauki gabarin yi wa sunna gata ta ɓangaren ilimi kamar sa ba ta fuskar ilimi ba wato kwatankwacin abinda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi wajen karantarwa shi kuma wajen samar da masu karantarwa Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya kare rayuwarsa wajen karantar da al'umma wajen nuna musu sunna da kuma gargaɗinsu akan bid'a da shirka to shi kuma Sheikh Zarban ya kare rayuwarsa wajen samar da waɗanda za su karantar da sunna ko ina ƙasar nan ya yi ƙoƙari ya samar da matasa wanda ya kai suka yi karatu kuma ya tabibiya su lokacin da suke karatu har bayan sun dawo gida bai koyar da mu a aji ba amma ya fi da yawa daga cikin malaman da suka koyar da mu a aji saboda yawanci waɗanda za su zo su koyar da kai wani banda wannan ajin ba za ka ƙara ganin shi ba in ya fita sai kuma wani sati ya dawo wani sai ya gama ma karantar da kai baka gama sanin cikakken sunansa ba dan bai ba baka fuska ba amma shi wannan
kusan koyaushe yana tare da mu, kuma mutum ne mai kwadayin kwarai ya ga cewa dalibin ilimi ya maida hankalinsa akan karatu, ya gujewa dukkan wani abin da zai shagaltar da shi. Kullun kokarinsa ya ga cewa masu karantarwa, masu wa'azi, masu ilmantarwa, du'a sun samu haɗin kai a junansu. Dukkan wasu abubuwan da za su kawo rarrabuwar kai, za su kawo hatsaniya da cece-kuce da soke-soken juna, Sheikh Muhammad Abdullah Zarban yana ta ƙoƙarin ya ga ɗalibai ba su faɗa cikinsa ba. Kuna dai jin sautinsa duk shekara, sai ya bugo waya ya yi wa al'ummar musulmi na ƙasar nan fatan alheri, ya yi musu tunatarwa da faɗakarwa da jan hankali akan abin da ya shafi addini. Duk da cewa yana Madina, yana fama da rashin lafiya, amma wannan bai hana shi ya bugo waya duk shekara don ya aji sautinsa ya kuma isar da saƙonsa. Saboda haka mutum ne wanda